Ku yi subscribing a YouTube channel mai suna Dan Madan TV, za ku dinga samun sababbin waƙoƙin Yusuf J-Boy. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi. Matar Abbas ba ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba biki ba dimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas ta ba ta yin fushi, Matar Abbas bitete duniya. Matar Abbas Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya. Matar Abbas ya sake adawa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas take ba dimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas ita ba ta yin fushi, Matar Abbas ce duniya. Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya. Matar Abbas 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 Matar Abbas